No. samu masara kai ka sayar da ai ka sata na iya ka dai a sayar da ai a sayar su a rawa kowa gari ofisa na gane ka gida na lahiya ku lahiya alhamdulillah wanga kamar buhun gida na kai masara ta tare kun ka sato ko ai mallan tsaya ba ni za ka kallo ka ce ma barawo kamata ofisa cikin garin gumi wagga masara gida na ta wanka doko yanzu kai ka dibi ofisa na lokaci barawo ina ruwa na ofisa ka saka kana ji bashi ni ce ka bashi ba ofisa ina ba ka bashi mu haɗu da ka kai mana ita ofis ga nan ta yanzu mu haɗu ofis ga nan ta yanzu foto barayan banza barayin ruwa bi da hanan kamata in kama ku ita ofis ga nan ta ba shi haba mu kai ofis in ci ma ita ba tune haba ofisa kai ka san ogana kai ogana ne sannan abu ka san hol an ku ka to ta mun kai mu kai mai da kai ta ofis a kuma ai mai kishi kai haka ce ofisa haka magana ofisa an kai ofisa in charge magana za mu yi ta mutunci ta kwanciya hankali da natsuwa saboda haka kai wani abu shege ofisa yi wani abu ku satu masara gida na ku ci wani abu ko ba kai ofisa ka sata wallahi ofisa wanga baci mu je ofis kai a barawo kai a ji magana ofis ya wani abu ya sallame ka ku satu yanzu masara gida na kuma ku ce sina muku wani ofisa in charge yanzu ka gane yanzu abinda nika so in faɗa ma in wahala ta haka bai da a faɗa ma in ka ce zuwa ofis nan za ka yi sai ka ba da 1.5 na wanka 1.5 kuma sai ka ba oga 1.5 babu matsala kaga sun gama 4.5 in babu matsala zan ta yi ya ka gane ka ga ofisa ka ganan nan ka sallama in wuce shege ofisa sallama shi ba da 4.5 wallahi bai yiwa ba da 2.5 ba da 1.5 ba shi ne raduwa ba kashi ba shi ne raduwa ba kai da haba ka ji na kama wallahi kai ofisa wallahi ko sisi ban baka kuma sai na kai masara ofis da haba kai akwai matsala wallahi akwai matsala da kaga ya ti ofis kai kaga masaka shi ma ba shi dama ni ina da sana'a me gida